ku danna mana subscribe a channel mai suna Dan Wasa Comedian. Akwai nishadi awala. Ina hoda ma wallahi akwai wani sabon mallami da an ka samu. Ni dai ga nau gani wallahi ba maganin da bi ba suwa. A to ni da nake kade zai. Kamar wannan ko kai sahu ya Mr. Kawu. Assalamu alaikum. Kai wacce ma ana sanin ka. Wannan magani na daga ba su akwai na ilimi akwai. Kai yaro kai girmama aljannu magana muka haka shi na ka ba. Mallan sai ka kai ka duka mallan aljannu na an kace ma babu wasa ga wagga. Ya hankuri mallan. Wallahi mallan sati na biyu ban rika nira da ba. Dan bulaki ya hada ni. Na sani mallan. Ai na san tun kayan mutu ya riga da ya hada. Mallan yanzu abinda an tayar da magani na haka suna ba. Haka nan na mallan. Mallan wani kidi ya kai. Ni da na kuɗi da na ilimin na basirar karatu ne basu. Yanzu zan hada masu yan baka. Abinda kudin ka na kama naira 100 za ka ba. Ina matsala mallan. Kuma yana iya baka amana bashi har da magani yayi aiki ka ba na. Alhamdulillah. Dan ka ji ko gaba ku. Alhamdulillah wannan ba ni to ni sai in bar. Wallan ha ga wanka. Shi aiki. To ya mallan. Wanka. Magani na mai ƙarfi. To yayi. Shi na muka ce ma dan ruwa. Sauri gadin na ta ga na dadi to Allah. Mallan amma ina tambaya. Ina jin ka. Da rukwai da zan sha ne ko da soko? Ko zuwan ce bai ka samu yana yi. Shai! Ki tsaya mallami ya mu. Wallahi ina sa abin da haka maka kuka wallahi na rance da Allah yau na rance da Allah ballamin nan sai ya ga hadina kana ganin mutum cikin bola wai ka ce wai ya ma maganin kuɗi wallahi yana kuɗi bai maka ne Wallahi sai ya ga ko abinci bai ci wallahi ba mutum ya rake ka ai na rake ka sai ka shi in yana kuɗi bai sa bai maka ne ba kaga mutum cikin talauci ko abinci bai da salamu alaikum tsaya Mallan laya. na rage da Allah ba a gane lahaya na rage da Allah mallan sai haka ja maganin da kamfani na basirar karatu to yanzu na mai kaddar zama ta wallahi maganin ga ina ganin baka yadda ya to kamata. sannan sai haka ja wannan da kamfani na kuɗi wallahi ina ta yaro ya kai aka yi ba kuma in nake kashi ni ka sha Wala baka yi shi ne. to ka zuba ba da ra'ayi to wani an ja kai